gida yanzu nan na zanga Allah kai mana arziki. Karka damu. Allah kai mana dama an ce arziki. ana gama tun wai za a ci abinci Allah, kai- Kasan dole ne Allah ya taimaka irin ku wanda suke neman mutanen arziki. gaskiya Ali Nuhu da Ezango na kasa ingan Salamu alaikum. Amin Abokina. dan Jummai Ya garin ne. ya kwana biyu. Abubuwan. Assalamu alaikum mai gida Dan Jummai wannan fa. Ina zuwa. Kai ina zuwa. Salamu alaikum. Abokina. Ya. Lafiya la'a. A wuri mana Akwai wata karuwa. ai na san ai da na ganka na san dai iska ne Sani kai. akwai kawo karuwa. Ai dama ai da ganin buri ya kama da mutum ai ni dama da na san da ka ji gangami da na ganka na san dama ai akwai karuwa. Ce masa. Ya zo mu je saboda Allah ya taimake dan jira in gyara kafa ka san manya. talauta. Sai Allah ya taimake shi. Yan fim yake nema a haɗa shi da su. Ana kallon shi a duniya yana trending. Kamar yadda yake ganin dai kuna abubuwan nan. Shi ma so yake a duniya san ko shi waye. To kuma ya zo garin nan matsayinsa na shi bako. Ina cikin tafiya sai Allah ya haɗa ni da shi. Ina ce mai kwantar da hankalin shi Allah ya taimake. mai gida a tsaya minti daya yanzu abin da ya ce min ana gama tin din za a ci abinci ana gama ya ce min za a ci abinci To kaji. sai na gama ka ce min abinci za mu ci Sulla. Abokina na ba wannan. Wannan shine duniyar trending. Abokina ba karuwa ka. shine Ali Nuhu ga Su Nuhu. Su ne zangon da kake zuwa duka su ne. Wannan ai mai wace ka kawo mu. Haka ake karuwa mutum tun yanzu yana bukatar abinci. Tun yanzu yana bukatar Ya abinci. wahala ne ai. a'a Ya tsaya wahala. Sai za ka yi mai wace ka kawo mu. Ya wahala. Wahalar tafiya ce. malam To kai da Dole ne babu. kai da wannan yaran za a dauke shi fim. Kana ji wani Hausa tashi fa da yake faɗa. Kamar ku kai yan To zaki. abokina komi ba ku kuke saita shi ba. Banda kai bulukumi ne. Banda kai bulukumi ne za a dauki wannan fim. To mutum Kai ka ga ya kama da sa fim. Mutum nawa ko koya ma yare ko ai ni ba makaranta bane ai. Banda kai bulukumi ne uban wa zai dauki wannan yare. wawa ne kenan. Ka dauki masa kwace yare. wai ni na haka baci Ya za kai ka kawo min. Ni na Banda haka kai baci. bulukumin banza ne. Ya za ka kawo min. shege da kai kamar kwallon dan karen shege da kai kamar kwallon Banda kai wai shi ga banda kai dan iska ne. Wawan banza azali wari ma haka banza I want problems always. Kan gura.